Barka da zuwa ingantacciyar tashar Hausa Reporters. Kulla alaƙa da tashar mu. Ka kuma tabbatar ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labaran Kannywood, sababbin waƙoƙin Hausa da kuma labaran Hausa. A cikin shirin namu na yau za ku je mu ɗauke da sabuwar waƙar fitaccen mawaƙin nan wato Auta MG Boy wanda yi wa laƙabi da Zaki Uban Maza. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri da ke farauto muku waƙoƙin Hausa kai har ma da labarai da suka shafi masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Idan wannan ne zuwan karo na farko, wannan tasha ta Hausa Reporters tasha ce da ke kawo muku al'amura da suka shafi masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, labaran Hausa da duk wasu al'amura da suka shafi kasar Hausa baki daya. Idan wannan ne zuwan karo na farko, kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun labaran mu a koda yaushe. A cikin wannan makon da muke ciki ne fitaccen mawaki ko in ce matashin mawaki da tauraruwa suke haskawa a halin yanzu wato Auta MG ya samu nasarar sake ɗaya daga cikin waƙarsa wadda ke cikin sabon kundinsa wanda ya saka a cikin wannan shekara ta 2022 mai suna garin su wanda yi wa lakabi da Zaki Uban Maza. Don samun ita wannan waka kai tsaye za ku iya kulla alaka da YouTube channel ɗinsa mai suna Auta MG Boy, ku tabbatar kun danna masa subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun ita wannan waka da ma wasu sauran waƙoƙinsa. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe don samun batutuwa dangane da masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood.